Ku danna subscribe kamar haka domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kana, sannan ku je ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku akan kari da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Labaran duniya da ɗimi su. Yanzu ana musayar wuta tsakanin Boko Haram da sojoji a Borno. A yanzu haka wasu da ake zargin 'yan kungiyar Boko Haram ne suna cikin altabu da sojoji a Damasak da ke jihar Borno. Sojojin sun fatattaki masu tayar da kayar bayan daga garin, amma sai suka dawo da safiyar ranar Laraba. Suna harbiwa bukakkautawa sannan suna cinnawa gidaje wuta. A cewar wata majiyar sojoji, maharan na matakar neman karɓe ikon garin. Jaridar Daily Trust ta ruwaito. Zan iya tabbatar da cewa sojoji ke da iko da garin Damasak, amma ana ci gaba da fafatawa. Kusan tsawon wani lokaci yanzu 'yan ta'adda sun addabi garin Damasak, amma ba su iya yin nasara ba saboda sojojinmu na nan a ƙasa, in ji majiyar. Haka kuma wata majiya ta JTF ta tabbatar da cewa an kwashe kusan awanni 3 garin na ƙarƙashin hari. Akwai buƙatar dukkan mu yi addu'a domin sojojinmu su yi nasara akan waɗannan mugayen mutane. Boko Haram sun koma Damasak bayan harin Asabar. Kawai mu yi wa sojoji addu'a, in ji shi. Wasu 'yan ta'adda sun kai hari a Damasak a ƙarshen makon da ya gabata, kuma akalla mutane 6 aka kashe yayin da aka ƙona wasu gine-ginen jama'a.